So in short zan yi bayani ne akan misali wani abu guda ɗaya wanda idan ka kunna shi a cikin wayarka zai rage maka shan data, zai rage cin caji a wayarka da kuma unknown things da suke faruwa a cikin wayarka wanda kai baka san su ba. So akwai abubuwa da dama wanda suke ci mana caji a waya ko su sha data. Ga mutum ya sayi 1 gig sai ga within minute ma sai ga ta ƙare. So ba wai WhatsApp da kake da Facebook da waye ne suke sha ma data ba. Yawanci akwai abubuwan da in background da foreground of our Android phone da suke shan caji wanda mu ba mu san su ba ma ganin su kuma. So wani abu idan ka kunna shi insha Allah duka zai yi misali zai kashe duk wani abu in background na cikin wayarka insha Allah ba zai aiki ba indai har ba kai ka je ka kashe wannan abu ba. So sai ku biyo a bidiyo na gaba domin ku ga yadda abin yake. Sai ku bi idan wayarka if it is latest version maybe these things maybe can work on your phone, but if not so sai dai misali idan ka sayi wata waya ko ka bi wata procedure da muka ba a baya. So ku biyo mu. So yawa gashi yadda zaka ga yadda abubuwan suke gashi nan. So misali yanzu idan ka shiga zaka nemo inda setting yake a wayarka. So zaka shiga cikin setting kenan wannan. Idan ka shiga zaka buɗe setting ɗinka. Idan ka shiga ya danganta da waya dai kowace version dai nata daban yake. So amma zaka shiga inda aka rubuta system. So gashi nan wannan zaka danna system. Idan ka buɗe zaka shiga inda aka sa wato about your phone. Zaka duba inda aka sa about phone a wayarka sai ka danna about phone. So sai ka nemi inda aka rubuta build number nan kenan zaka shiga. So shi ba shiga zaka yi ba amma zaka yi pressing ne, za su na faɗa maka adadin. Misali na danna sau 2 yawa gashi zaka yi ta danna. So zaka sa password ɗinka ko ka sa fingerprint. So amma ga na password ɗin idan ka shiga zai buɗe maka. So you are now a developer, zaka iya misali caccanza wasu abubuwa a cikin wayarka. So gashi zaka ga wannan gashi nan developer option. So shi wannan yana ba da dama ne kai wasu gyare-gyare sosai a cikin wayarka wanda gaskiya yawanci programmers ko wanda suka san waya sosai sun san amfanin nan wajen. So amma kai tsaye tun da mu akwai abin da muka zo yi za mu tsaye da wato abubuwan da suke sa wayar mu ta sha caji. So za mu je direct, zaka je can ƙasa inda aka rubuta apps ɗin nan wato nan wajen kasan wannan apps ɗin kenan za ga an sa don't keep activities. So sai ka switch it on. Idan ka kunna shi so a ƙasa gashi na inda aka rubuta background process limit sai ka danna shi. Idan ka danna za ka ga inda aka sa wannan no background process sai ka danna akan no background process. To yanzu a cikin wayarka babu wani application da ya isa ya yi amfani ko ya yi wani cin data ko batir babu.